jani sare be gan annabi manu popin mu bi dabi Allah ummar annabi don Allah ku saurare su abinda na roka majalisar begen annabi taimake ni ilahi rabbuna yauma na dawata waka majalisar begen annabi majalisar begen annabi manufofin zanyi mawaka majalisar begen annabi ya ilahu cire min sarka cikin baitukan waka in har ka yarje min duhalita sai sun ji su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi Allah umar annabi don Allah ku saurare su rabbu karu dubu na salati ga ma'aikin nan raba gardama majalisar begen annabi wanda komai in ansa da shi har ga Allah tuntuni an gama majalisar begen annabi alihi da sahabbai na saka jikoki gunna na fadima majalisar begen annabi tijani da jiyali umma har ga wasi barahama da duk sauran shehunnai majingina duk na sanyo su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi saurare su Usman Sayyidi ne sakataren majalisar begen annabi majalisar begen annabi dan bayani ka so in yi ma majinginar begegun annabi majalisar begen annabi a cikin amshin waƙar nan manufofi kace bi da bi majalisar begen annabi da zuwa su gaba daya barabi har mu za mu yi masu bi da yardar sarki mai sama waƙar nan za mu faɗe su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi Allah umar annabi don Allah ku saurare su manufar ƙungiyar nan ta ɗaya yanzu nan za ne faɗo ta majalisar begen annabi ita ce yaɗa ingantacciyar soyayyar abban binta majalisar begen annabi ya zamo bisa kan shari'a da haƙiƙa za a gine ta majalisar begen annabi haka shek barahama ya furta kun ga ku sai mu riƙe ta domin in ka bi shehu shirme duk sai ka bar su majalisar begen manufofin mu gidabi Allah umar annabi don Allah ku saurare su manufa ta biyu zaburar da sha'irai da sauran al'umma majalisar begen annabi muhimmancin neman ilimin dinil islam majalisar begen annabi na ukun hada kan sha'irai bisa hanya mustaqima majalisar begen annabi idan ta ci kasida an gama kafin abuga bisa himma wannan manufa ce ta uku sauran ma za ku ji su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi Allah umar annabi don Allah ku saurare su Chiaman majalisar begen annabi majalisar begen annabi manufa ta hudu za ka fadi gaba dai babu batun rabi majalisar begen annabi karantar da sha'irai yadda ya kamata begen annabi majalisar begen annabi
ilmanti da aikaci hobi ya zama an wanke kanabi ya har da shayar ya haka to alkhair ya cin musu majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi Allah Umar annabi don Allah ku saurare su Majalisar begen annabi mun kasar da sha'anin yabo da masu yabo har ajisu majalisar begen annabi ya zam dukkanin duniya ta yi begen angon afusu majalisar begen annabi da tasirin shigare su da al'ummomin nasu wannan manufa ce tashi dan ba za ku ji yosu majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi Allah Umar annabi don Allah ku saurare su tashi dan dasa ita ce yayyabo har da samun dukkan tabbaci majalisar begen annabi dan shayar da sha'irin mu na baya akan inganci majalisar begen annabi tabbakai bunƙasar da sha'ani bege bisa zamananci majalisar begen annabi shari'a ko ta yi tabbaci kar zan an faɗa haƙiƙanci kamar yadda dai na faɗa a baya ka fadai sai mu rike su majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi saurare su na takwas ya da addinin musulunci cikin kasidojin mu majalisar begen annabi bisa ingantattun dalilai da addini ya gode mu majalisar begen annabi na taran istiqamar sha'irai kan begen barzan namu majalisar begen annabi da bayan Allah namu da sauran shehan nan mu kai wa dan siyasa waka to babu shi a cikin su majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi Allah Umar annabi don Allah ku saurare su manufar mu ta goma yan uwa yanzu nan zamu fadi ta majalisar begen annabi ya da manufofin dari karti janiya a cikin ta majalisar begen annabi ingantattu ilmance har aikaci sai an yi ta majalisar begen annabi ta hakan ne zamu rabauta a tsere wajahilta Allahu ka zamanu kofin a zukata za a ji su majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi Allah Umar annabi don Allah ku saurare su manufar mu ta shaɗai sayyidi dan fara zaya fadota majalisar begen annabi kwadatar da ikhlasi a cikin aiki mu rike ta majalisar begen annabi duk sha'irin da ya ga to tabbas zaya rabauta majalisar begen annabi to anan ne a ƙarshen ta ya jama'a mu rike ta biyan bayan kun saurara to dan Allah ku rike su majalisar begen annabi bano kofin mu gidabi Allah Umar annabi don Allah ku saurare su gaisuwa kun manyan iyayen wannan
kotamu majalisar begen annabi ta farko zan mika gaisuwa ta gunka khalifa muslim majalisar begen annabi da rub eh na mu ya ga wal shugaban sufai na mu majalisar begen annabi mai yi goshin iyaye na mu surrike hannayen mu Allahu ka daddafa muna albarkar barham gausu majalisar begen annabi manufofin mu gidabi al'umar annabi don Allah ku saurare su sai shugaban ta na kasa al'aminu bahashim zanguna majalisar begen annabi mai wakar mumin ne kula da sallah na san kishina majalisar begen annabi ya ilahi ina roƙonka ka tsaya muna har sai mun gina majalisar begen annabi ya zama dare ko rana aikin namu mununa ahmadu majingina ne shugaban ta ne kafe ku ji su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi al'umar annabi don Allah ku saurare su majalisar begen annabi manufofin mu gidabi al'umar annabi don Allah ku saurare su sallallahu alaihi wasallam mun saurari wannan kasidar ne daga bakin sha'iran kungiyar majalisar rebun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam reshin jihar Kebbi wacce ke da markaz a Katsina insha Allah dan neman karin bayani zan fara lambobin waya kamar haka 081 49 48 86 36 ko kuma 0S0 36 55 05 38